Yau dai darasinmu na yau za mu nuna muku yadda idan kana da data kuma kana so ka yi amfani da wannan data naka a cikin wayarka, baka da buƙatan wani ya dame ka. Ka san idan kana amfani da data, in an kira zai dinga disconnecting maka data ko wani abu, ba ƙila kana wani abu mai mahimmanci baka so a disconnecting ma wannan network ɗin. To yau za mu nuna maka yadda za ka yi ka kulle network ɗin wayanka, yadda kira ba zai shiga ba amma za ka yi amfani da wannan data kana kan intanet. Mutum zai ganka yana kana kan online, ba wai ka sa ta apply mode ba wani abu, kana amfani da layinka, amma in zai yi kiran duniya, kiran nan ko ƙwara ɗaya ba zai shiga ba. To shi ne muke ƙoƙarin mu nuna muku yadda za ku yi wannan tsari. Da Allah, idan wannan zuwan shi ne zuwanku na farko wannan channel namu mai albarka, ina roƙonku dan Allah ku danna mana alamar subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa. Sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. To mu shiga cikin shirin. Farko za ka zo wurin dialing call naka, wato wurin da kake sa nambobi domin kai kira. Sai ka zo wurin wannan ɗigo-ɗigon guda uku, kun gan su? Sai ka zo wurin setting. Bayan ka shiga setting sai ka zo calling account, shi za ka shiga. Bayan ka shiga ya buɗe, sai ka zaɓi network ɗin da kake so ka kulle. In dai network ɗinka kana amfani da MTN ne ko Airtel ne, to sai ka zaɓi wanda kake so ka kulle. Amma to in ma ko MTN ne ko Airtel kake amfani da shi, to duk wanda a kira ka fa dole zai disconnecting wannan network ɗin. Ya zama maka dole in za ka kulle sai dai ka kulle su gaba ɗaya duka guda. To bari mu nuna muku. Sai ka zo ka zaɓi guda ɗaya. Misali, kun sai ku zo call forwarding. Bayan ka shiga call forwarding, sai ka zo always. Kun gani ko? To nan in ka shiga, in dai a wayanka ne zai nuna maka empty, babu komai a wurin. Nan da yake dama can an taɓa sawa, shi yasa ku ga ya nuna da rubutu. To yanzu akwai abin da muke son nuna muku. Nan in ka sa number waya full, to wannan kiran in an kira ka bai shiga ba, zai forwarding wannan kiran zuwa wannan number waya da ka saka ne. Amma abin da muke so sai ku saka number kamar guda 8, wrong number dai irin guda 8 wanda ko da an kira wannan number an san bai cika complete ba, sai ka saka shi a wurin. Misali za ka sa 22 3 557, sai ka bar shi aka, sai ka ce on, sai ka jira ya gama mutu. Yawa, to bayan ya buɗe kun ga sim 1, kun ga ya nuna alamu. To wannan alamun da ya nuna muku haka, to ya nuna alama ne na cewa an kulle network, ko za a kira wayan su nawa ne wayan ba za ta taɓa shiga ba. Bari mu nuna muku alama na biyu. Sai mu je ɗayan layin kenan. Shi ma ɗayan layin gashi nan, sai ka zo ka sa ok. Wannan dama mun shige shi. Bari mu nuna muku ɗayan layin da za ka yi ka kulle ɗayan layin kenan. Sai ka zo call forwarding, shi ma ka zaɓi ɗayan network ɗin exactly kamar yadda ka yi wancan, haka za ka yi wannan. Ka zaɓi MTN da Airtel ne ka yi. Shi ma sai ka sa 22 33 55 77, sai ka danna on. Da kun gani sim 1 da sim 2 duka ya kulle. Za ku gan shi a can sama wurin buɗe datan ka, in ka ja shi ƙasa za ku gani kowane layi duka ya kulle. Amma wannan tsarin idan ka yi shi, kira ne kawai ba zai shiga ba, amma duk wani wanda yake son magana da kai, in ya tura maka text message, kai za ka gani sai ka kira shi in ka ga dama, ko kuma in ka gama duk abin da za ka yi za ka kira shi, domin ka ga saƙon kiran shi ya kira ka bai shiga ba. Amma in ya tura duk message ɗin da a tura maka zai shiga. Ka ga message ba zai disconnecting maka network ba, amma kai kana da dama ka kira duk wanda kake so. Shi ne dai ba zai iya kiran ka ba a wannan yanayin kenan. Mun gode. Idan wannan zuwan shi ne zuwanka na farko
wannan channel namu mai albarka. Dan Allah ina roƙon ku dinga danna mana subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Yawwa.